tura ta turo turuwa daga cikin rami ina ni na turan ke ta. Gaya mata what's enough. Abu mai sauki. Mai gida. Wai ni yarinyar nan ko anya tana gane karatu nan ba fa asaran kuɗin tara kake ba. Auta wai? Da kuɗin makarantar Tana ka. gane komai autar cikin tana. Anya? Ba abin da ba ta gane. To kirawo ta mu ji. ji. Tana iya turanci, ta iya larabci. Kuwa? Autan kuwa. Ta shi gani. Auta! Bari in sha kallo. Auta! Zo auta. Ta baki mama mamaki. Assalamu alaikum. Ko wajen gudu. Taron ka ya yawa Qur'ani. Nan fa ya kamata ki zauna. Ba ran zauna ba. Bata. Auta. Tambaye ta. Cewa ce wai ba ta gane komai a makarantar nan. In ji ta. Ko nan gaba ya kai ni gane karatu ne. Gaya mata ne. Ha? Ka ta ba? Ai yanzu zan ga. Tambaye ta. Ko da tura ta turo turuwa daga cikin rami ina ni na turan ke ta. Gaya mata what's enough. Oh my God! What is enough ko? Enough is a name of mutum. Animal play. Yes, go.